duk ɗan islamiyya yanzu an tarbiyyance su akan an haifi annabi sallallahu alaihi wasallama 12 ga watan rabiul awwal. Wannan magana ƙarya ce, ba ta da wani dalili alqur'ani ko sunna. Ibnu ishaq shi ya faɗe ta a cikin sira, da ya faɗe ta shi kuma ba hadisi ya kawo ba aya ba magana wani magabaci ba, kawai ya faɗe ta ne haka. Da aka zo me ya kamata sai a zo a bincika menene dalili da ingancin wannan maganar, ba bincika ba kai ma kawai sai ka je ka kwarbo a matsayinka na malamin islamiyya sai ka zo ka an haifi manzon Allah 12 ga watan rabi'ul awwalu. ƙarya kake, wuta zaka je wallahi sai ka tuba, domin me ƙarya ka danganta zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan sharrin shine sai ka gina 'ya'yan musulmi akan haka. don haka lallai mu abin da muke cewa jama'a, mutane suna cewa muna da'awar ilimi, na mu ba da'awar ilimi muke ba. Mu abin da muke cewa muke ku tashi ku yi abin yadda ya kamata. Ku ne masu ilimi, ku ke son malanta, kun naɗa rawani, kun sa babban riga guda 5, ka sa alkyabba, ka kawo takalmi, ka zuba fakafakai, duka kai ne kake so ka fita a cikin sura ta malanta. Sai ake ce maka to amma ga yadda ya kamata malanta ta kasance. Don haka ma'ana kawai sai ka je ka gyara harkar taka, ka ci gaba da malanta har mahadi ya zo ya same ka ya baka digirin girmamawa cewa ka yi aiki kafin ya zo. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Allahu akbar. Yan uwa, kada ku manta ku sharing wannan video din, sannan za ku iya bibiyan mu a shafukan mu na Facebook da YouTube domin samun sababbin videos da zarar mun daura na malamai. Sai mun haɗu da ku a videos na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.